Dan yau. Dan yau. Na'am ya ha. Allah ya haɗa ka da bala'i a gida. Ai suna. Baka ga abin da kuturusi. A dama an ce in ka faɗa mutum ya fara zuwa daidai da naka to sai dai fa ka yi hakuri. Iye? Ya zama dole. Ni kake faɗan muwa ya zama dole? To ba ma wannan ba, ina abinci na yi sauri ka ɗauko min, yunwa nake ji. Gaskiya daman na zata ba za ka dawo ba ne. Abokanai na suka shigo muka ɗan cinye. Abincin nawa ka ɗauka ka ci? Wannan. Yanzu abokananka sun fi ni. To. Dan yau. Za ka dawo gidan nan sai ka ci uwaka. Kai ko Allah ya haɗa ni da bala'i. Zan yi maganin ka da kai da abokin naka. Ina nan. Za ku dawo da ubanku. Ba inda ranci. Ai wallahi ni na samu wajen zuwa. Yau din nan ai wallahi jerin nan da muka yi na gidansa dan yau wallahi ga nan har yanzu shi na ina jin shi daidai wallahi. Ai da na kwaso yin wata gidansa dan yau zan bulla wallahi. Dan yau ta mun daidai na san zuwa an jima an doga na dare zan bulla. A kai dan yau ba a gaya wa dan yau. Ka bayyana hanka da masifa. Kai dan yau ya ake yi ne? Ka ɗaura na dare ne? Kai wanda ka ci mana zan ya ja min bala'i. Wani irin bala'i? Zo ka zauna a nan. Zauna bismillah. Sannu dai kai ɗin ne ga ka ba kaɗan ba wallahi. Ga ka kuma ɗan iska sannu. Kana kiran ɗan iskan nan da yawa ba. Sannu. Amma da ba dan kai bane. To yanzu dai ga mun me ke faruwa dai. Yawwa. Ba ma wannan ba. Wallahi wancan yayan nawa ya kwazzaba wa rayuwata tun da ka ci abincin nan. Muka ci abincin nan ya ɗauko wata shirgegiyar wai muciya zai buga min ni kuma na fito a harce. Kashe ka zai so ba? A'a to ba dai ya ga tsoho ya tafi ya. Wai da baban ku ya bashi amana ka ya ce ma haka? A'a wallahi. Ai ina gaya ma abinci ma gobe. Yayan nan naka fi ba kaunar ka yake ba. Ko? Wallahi ba kaunar ka yake ba. Ka san me yanzu mu je mu same shi. Dama yana ganin mutunci na zamba za mu mai cikin aminci. Au. Za ka ba shi hakuri ke. Zan ba shi hakuri mu je. Ai zamba cikin aminci za mu san mu je. Yawa. Ai ka ciyar da ni dole mu kula da kai. Ka ciyar da ni. Za ka ciyar da ni. Ai mu je mu sami yayan naka kawai. Mu je mu same shi kawai. Lafiya? Kan shi muna wuce. Ai wallahi abin da ya mun ɗazun ka ga mamin da ya mun? Ai sai na sa na mai abin da za a mai dariya. Kuma je zan ta. Ai kai me yi ne wallahi za a ma. Ba a gaya wa dan yau.
kai amma bai ganni ba inda yaran nan duk sun cinye abincin nan idan tashi biyan ne wani abinci ƙarfe ne ne Kai, wannan fa yan dan kuka ne fa. Ya dan yau ne dalla kai bara ko sai dan yau. Kai. kai me yake faruwa ne? Na wuce ɗazun na ga suna min dariya, kai ma yanzu kana min dariya. Ke ba ka san me yake faruwa ba kenan. A za in sani. Allah zan ci ubanka. Me yake faruwa ne? A kai me yake faruwa, kai baka san me yake faruwa da kai ba. Allah in baka daina min dariya ba ko? Me yake faruwa? Me yake faruwa da ni? Ko ka kallon madubi ko kafin ka fito? Madubi? Ina kallon madubi ne ni. To ga dai fuskar kayan dai kamar tsowa ta koko a doka. Fuska na. Ka sha kwalli ka sha bai ka ce wata tsohuwar bazawara. Kai ba a magana ne. Kai. Wai. Zuwa yaran Ladus. Wannan ba aikin kowa bane sai ɗan iskan yaron nan dan yau ne, kuma wallahi ni zai ci mutunci zai tozarta a cikin garin nan. Ana ganin mutunci na ya sa yara suna min dariya. Bari in je in same shi. An faɗa maka yayin nan naka ko wallahi ya mun daɗi ya Allah wallahi kuma shine daidai hukuncin da ya tantance mai tabbas Gaban ni a ce ni dan yau kawai yau wani kan ma kaji yanka ma daidai da ya maka ma maganin sai da na ji zafin ni ma dan Allah to ka ce da ni to zan ji ai kai ma ka san aboki mai mutunci. ka ga aka mai da shi kamar irin burin nan na ne ma A291 kenan. A291 Wannan bugun na kaka. wannan na gidan kallon nan da muka je birni kwanaki Garanti. Wai kana jin daɗin wannan? to ya za a yi da babu ai Ba ga ba daɗi ko? Haushe. In ji ba haushe ko? Ni dai a yau dai yayan nan nawa na san dariya an mai tako ɗari biyar. kai bauriya da man kana magana yayanka Ni ma ajiyata wani wullar da ita, callar da ita, can ga bayan gari. Kai? ka duban zaki Ya Allah. shaka Wayo! la ilaha illallah inna billah Taso. eh Taso na ce. babu ruwa na kanin ka ne ga ina ka tambaye shi Ni za ku ci mutunci na? ba ni bane shine